Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Matar da aka gidan anti kashi na 4. Bismillahirrahmanirrahim. Matar da aka kira da Jije ce ta dallawa Umma harara. Ki da munafurcin ki, in ba munafurci ba, me yake kullawa a ɗaki? Ko salon munafurcin ne ke ƙara koya musu? Ko kuwa kina koya musu karuwanci ne? Baki Tahi ya buɗe da niyyar yin magana, amma kallon da ya ga Umma ta yi masa ne ya hana shi hakan. Sun koyar da kanshi yana taunar leɓensa. Wata daga cikin mutanen gidan ce ta soma magana ita ma. Kin san dangin matsiyata, ba abin da suka iya sai tsiya, in ba karuwanci take koya musu ba, to me suke yi a ɗakin? Nan da nan mutanen gidan suka fara musu gori da hantara, suna ci musu mutunci, kowa na gidan da abin da yake faɗa a kansu. Kaka ce ta bawa ce kawai ba ta wajen. Tahida tun da aka faɗi kalmar karuwanci idanunta suka taru da ruwa. Ga wani irin ja da suka yi, ba abin da ke mata yawo sai kalmar karuwanci, ko maganganun da mutanen gidan suke ba ta je. Wata gigitacciyar ƙara ta saki da ya firgita kowa da ke wajen, hatta Tahir da ke kusa da ita. Hannunta ya soma kamawa amma ta hankaɗa shi. Ɗaya bayan ɗaya ta soma bin mutanen gidan da tun lokacin da sakin ihu suka yi shiru da kallo. Ba wannan ne bai tsure ba da irin kallon da take musu. Idanuwanta ne suka sauka a kan Dije da ke faman zazzare idanuwa. A guje ta yi kanta, suna ganin hakan kowa na gidan ya watse. Don ba ƙaramin firgita su ta yi ba, daga mazan har matan. Wani murmushi Tahir ya saki, daman ya san za a rina. A zuciyarsa sai faman Allah ya ƙara yake musu. Dije da ke ƙoƙarin shiga ɗaki Tahi ta cafko ta, riƙo ta yi mata ba na wasa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dije take ta faɗa. Fuskar ta tuni ta jike da gumi, sai faman zara ido take. Jama'a ku kawo min agaji, shikenan ni fatalwa ta kama ni. Kuka kawai Dije take, majina duk ta ɓata mata fuska. Ita kanta Umma Dije ta bata dariya kuma ta bata tausayi, don ta san ko me za ta yi yanzu Tahi ba za ta haƙura ba. Ta yi mata da ƙarfi, kuma rashin lafiyar ta ne zai tashi. Tahir ma da ke gefe sai faman ƙunshi dariyarsa ya yi, ganin yadda Dije ke faman faɗin fatalwa ta kama ni. Kallon da Tahi ta yi mata ne ya sa ta ƙumshe bakinta. Na yi shiru, wallahi na yi shiru. Tana gama faɗar hakan ta riƙe bakinta gam, hawaye na fita. Gwale idanuwanta Tahi ta yi a kanta. Take a wajen Dije ta saki fitsari, dariyar da Tahir yake riƙewa sai ta fito wajen, don ba ƙaramin dariya ta basu ba. Baki Tahi ta buɗe da nufin cizonta, lokaci ɗaya kuma ta zube a wajen. Tana faɗuwa kuwa Dije ta arta a guje, duk da ƙibarta a haka take gudun na tsira. Tahi a zuciyarsa sai Allah ƙara yake. Ɗaukar ta Tahir ya yi, shi da Umma suka nufi ɗaki da ita. Maza ɗauko maganinta, cewar Umma. Bai daɗe ba ya fito ɗauke da roban a hannunta. Ruwan addu'ar da ke cikin Umma ta ɗiba ta ɗan shashafa mata a jiki da fuskarta, da nauyin ajiyar zuciya ta saki. Numfashinta na daidaita. Har yanzu akwai ragowar numfashi a kan fuskar Tahir. Hararsa Umma ta yi, ka san kai kaɗai ne za ka iya taimakonta, me yasa baka taimake ta ba, ka bar ta a hannun Tahi? Wani murmushi Tahir ya saki. Umma kin san ko na yi ƙoƙarin taimakonta, ni ma haɗawa za ta yi da ni. Nan ta ya ɓaci sosai, ko ni ne na je wajenta, ba raga min za ta yi ba. Jinjina kai Umma ta yi alamar gamsuwa da maganarsa. Wato ko wata koɗaɗɗiyar 200 ta ɗauko tare da miƙa masa. Ungo maza je ka siyo mana kwaki da gyaɗa, na san in ta tashi za ta ɗan ji yunwa. Nan yadda ka kalli kowa ba kakka kula kowa, kuma kakka ce wani abu. Na san halinka sarai, saura ka ce kai ma za ka rama. In na ji saɓanin haka ranka zai ɓaci. Jinjina mata kai ya yi tare da amsa mata, don tabbas ba haƙura ya yi ba, amma yanzu ba yadda zai yi, don daɗin shi ɗaya Tahi ta rama. Kasancewar ba su da nisa da mai kantin, ba daɗewa ya dawo. Har lokacin Tahi ba ta tashi daga barcin da take ba. Ajiye garin suka yi sai da ta tashi sannan suka haɗa. Har lokacin fuskar ta a haɗe take, ba wanda ya kula ta a cikinsu har sun kammala cin abincin. Maganin da su Umma ta miƙo wa Tahi tana ɓata rai ta karɓi maganin a haka ta shanye sa.
Kiran sallar da ake yi ne ya sa su miƙewa tare da ɗauro alwala. Lokacin ta saki fuskarta kamar ba ita ce ta gama tsorata ta Khadija ba. Sallah suka kabbara tare da bin jam'i. Bayan sun ida ne suka yi shafa'i da wutri, sannan kowannensu ya biya wa Umma har da Alƙur'ani cikin nutsuwa. Bayan sun kammala ne Umma ta ƙara musu da hadisi da ahalari, sai da ta tabbatar sun gane sannan suka zauna suka fara hirarsu irin tasu. Sai fama tsokanar Umma suke kamar wata kakarsu. Ganin 11 ta wuce ne yasa Umma ta umarce su da su je su kwanta. Ƙarfe 2 ya farka daga barci da ya ɗauke sa. A hankali ya fara karanta addu'ar tashi daga barci cikin daddaɗan muryarsa, sannan ya miƙe kamar baya sun taka ƙafafuwansa. Toilet ya nufa, ba daɗewa ba ya fito. Kyakkyawar fuskarsa ɗauke da ruwa da alama alwala. Duk da kasancewar dare ne, hakan bai hana takunsa na ƙasaita da mazantakarsa canzawa ba. Inda shimfiɗaɗɗiyar farar darduma take ya nufa tare da kabbar sallah cikin nutsuwarsa. Ya daɗe yana nafilfilu sannan ya fara karatun Alƙur'ani mai girma a hankali cikin daddaɗan muryarsa ne mai ratsa zuciya kamar kar ya daina. Sai da ya kammala suratul Baqara gaba ɗaya sannan ya fara addu'o'i cikin harshen Larabci da ya zauna a bakinsa. Kowace harafi na fitowa. Ƙarfe 4 daidai, abin da gogon wayarsa ya nuna masa. Lumshe fararen idanuwansa yayin da suka fara canza kala tare da miƙewa inda sistem ɗin shi yake ya nufa. Ya daɗe yana operating a kanta. Kiran da aka yi na sallar asuba ne ya katse masa aikin da ya fara a sistem ɗin nashi. Ajiye ya yi gaba ɗaya tare da gyara zaman shi kamar wanda ba zai tashi ba. Sai kuma ya miƙe tare da nufar ɓangaren da zai sada shi da bedroom ɗinsa. Bai daɗe ba ya fito cikin wasu ƙananan kaya white color masu shegen kyau. Dantsen hannunsa ya fito sosai yayin da faffaɗar rigarsa mai shop ɗin ya fito da ƙirjinsa kaɗan. Sosai kayan suka yi masa kyau. Wayataccen gashin kansa masu sheƙi da santsi suka kwanta lub. Masha Allah, sai dai mu ce wannan gaye ya haɗu. Masallaci suka nufa shi da Zaki. Bayan an daɗe kamar kullum ya umarci Zaki ya ba wa Liman kuɗi ya yi sadaka kamar yadda ya umarce shi, hakan ya yi. Liman sai faman addu'a yake masa. Direct gida suka koma bayan an idar da sallah. Fat ɗin da ke tsakiya Zaki ya yi fakin, King kuma ya shiga fat ɗin. Zaune yake cikin fararen kaya. Dattijon arziki kenan, uban marayu, fari shi ma amma ba kamar King ba. Kana ganinsa kaga bafulatanin dattijo. Ciki King ya yi sallama tare da nufar inda mutumin yake. Mu haɗu a kashi na 5.